Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani dai sunana Nuhu Shehu Kajiji. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Kajiji Top TV, inda za mu rinka gabatar muku da shirye-shiryenmu akan warware muku matsalolinku a harkar banki. Masu sauraro, ba tare da ɓata muku lokaci ba, darasinmu a yau zai karantashe mu yadda za mu gano bayanan BVN ɗinmu a wayarmu ba tare da mun je banki ba, wayanda sun ka haɗa da sunanka, sunan mahaifinka, lambar wayar da ke kan BVN ɗinka da kuma shekarun haihuwarka. Yadda za ka gano BVN number ɗinka a wayarka ba tare da ka zo banki ba, da farko dai ana buƙatar ka buɗe datarka. Idan ka buɗe datarka sai ka shiga cikin application ɗin Play Store. Sai ka shiga cikin application Play Store domin yawan downloading ɗin application ɗin GT World. Sai ka to ka rubuta GT World. GT World. GT World. Sai ka yi searching. Idan ka yi searching za ka ga ta numa shi ga yanan, sai ka yi downloading a wayarka. Da yake ni ina da shi ba sai na tsaya yin downloading ba, buɗewa kawai zan yi kamar haka. Sai ka danna open. Idan ka danna open sai ka jira shi ya buɗe, wato mataki na biyu kenan. Sai ka ci haƙuri har ya buɗe. Idan ya buɗe za ka ga an rubuta quick balance, quick transfer, quick airtime, soft token, account manager da open account. Sai ka shiga open account. Idan ka shiga open account za ta nuna ma mobile banking registration for non-GT bank customer. Na biyu open account. Sai ka shiga open account. Idan ka shiga open account za ka tana ma open account without document, open account with document. Sai ka shiga open account with document na biyu. Daga nan kuma za ta nuna maka fill the information below. Sai ka shiga yanda ta rubuta BVN optional. In ka shiga BVN optional a hannun sai ka sa lambar BVN ɗinka, misali 22 1 0 2 5 2 0. Kana kammalawa sai ka taɓa inda mobile number. Kana taɓa mobile number za ka ga BVN ɗinka da lambar wayarka da sun hito. Ka gani ga BVN ɗin da ka sa, ga lambar wayar da ke kan BVN ɗinka ta hito, sannan ga first name ɗinka ya hito. Dama wannan bai da middle name. Idan kana da middle name za ka ga suna na uku shi ma ya hito, ga last name sunan mahaifi kenan. To idan ka samu wannan bayanai sai ka yi amfani da su wurin buɗe account. To in Allah ya so da zaran ka yi amfani da irin wannan bayanan wurin buɗe account ba za ka samu wata matsala ba. A nan dai na muku bayani yadda za ku gano bayanan BVN ɗinka waɗanda sun haɗa da lambar waya, first name, sun ce sunanka, sunan mahaifinka. Yanzu abin da ya rage ne muku bayani da za ku gano shekarun haihuwarku. Don haka ku yi haƙuri, ku tarbe mu a bidiyon mu na gaba
domin ganin yadda za ku gano lamba, ko kuma in ce yadda za ku gano shekarun haihuwar da kun yi amfani da shi a wajen buɗe BVN ɗinku. A wannan bidiyo nawa ba mai Android kaɗai ba, ko mai ƙaramar waya zai iya amfani wajen gano lambar, ko in ce zai iya gano shekarun haihuwar da ya saka a account ɗin shi. Na gode ƙwarai da kulawa ku. Kada dai ku mance ku danna subscribe akan wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Kaji Top TV, inda za mu rinƙa gabatar muku shirye-shiryenmu akan lokaci. Na gode ƙwarai, sai anjima.